Ɗaya daga cikin hanya mafi sauƙin samun kuɗi a wannan shekarar ta 2026 shine gina personal brand. Menene personal branding? Personal branding shine amfani da kafafen intanet musamman social media wajen gina ƙwarewarka da kuma nuna fahimtarka akan wannan abu, ta yanda mutane za su kiyaye ka, kullum suke bibiyar ka saboda ilimin da kake bayarwa akan wannan abun. Maybe kiwon lafiya, digital marketing, content creation, artificial intelligence, video editing ko wani abu makamancin haka. Wato ka yi branding ɗin kanka da cewar kai masanin wannan abun ne, mutane za su ke bibiyar ka, za ka samu followers, ba ma iya followers ba, za ka yi building community wanda za su ke bibiyar ka saboda wannan ilimin da kake bayarwa. Ya ake gina personal brand? A wannan bidiyon zan nuna muku hanyoyi guda uku wanda ya kamata ku fara bi wajen gina personal brand ɗinku. Abu na farko shine niche selection, wato ka samu abin da kake da ƙwarewa a kai kuma kake so mutane su kiyaye ka a kai, su san ka iya, wanda za ka ke ilimantar da mutane. Misali digital marketing, video editing, artificial intelligence ko content creation. Wannan shine niche, wani ɓangare da kake so mutane su kiyaye ka, su fahimce ka, sai ka fara creating content a kansa consistently. Kana creating video, writing content, images da sauransu. Wannan zai sa mutane su kiyaye ka kuma su fahimci cewar ka iya, ka ƙware. Wannan zai sa su ke following ɗinka a matsayinka na ƙwararre, har ka fara samun consultancy da wasu abubuwa makamancin haka. Abu na biyu shine ka san su waye audience ɗinka. Sanin su waye audience ɗinka, wato mutanen da ya kamata kake creating content don su, wannan zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen selection ɗin niche da kuma irin content ɗin da ya kamata kake yi. Abu na uku shine kai building strategy da kuma salon da ya kamata kake creating content wanda ya dace da audience ɗinka. Ba a building ɗin personal brand da buge-buge ko kuma posting ɗin kowane abu. Misali ka yi selecting video editing ko kuma digital marketing, amma a ce gobe kana posting ɗin wa'azi, jibi posting ɗin 'yan mata, gata posting ɗin wani abu na sharholiya ko wani abu makamancin haka. Yin haka zai sa mutane su daina trusting ɗinka kuma su daina bibiyan ka. Matuƙar kana so ka building personal brand ɗinka kuma ya kasance ka samu loyal followers, dole ka yi designing strategy da ya dace da wannan audience ɗin naka da kuma wannan niche ɗin naka. Kada ku manta da sharing wannan bidiyon domin mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki. Wannan shine bidiyo na farko akan personal brand. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai anjima ku.